Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Babu shakka minista mai kula da harkar fadar shugaban ƙasa Dr. Suman Abubakar ya hoto ya yi jawabi, kenan darakta ne na fadar shugaban ƙasa, ministir ne. Ya hito ya yi bayani akan abubuwan da suka faru a baya, wanda aka zo tantance harshen da ƙasar Nijar za ta amfani da shi domin tabbatar da samun inci cikakke, domin shi inci ba yana tasowa ba ne daga kamar canza kuɗi ko canza wasu abubuwa ko kamfanoni. Hatta harshen da muke magana duka yana daga cikin inci. Misali irin ƙasashen da suka girku da kansu suka zamana da kawunansu har bisa kuma ila yanzu suke tasiri, harshe na ɗaya daga cikin abin da ya bunƙasa su, kuma harsunansu nasu na gida. Mesele Director ya yi bayani akan dalilin da ya sa aka zaɓi harshen Hausa a matsayin langue national, harshe na ƙasa, sabida harshe ne wanda yake haɗa 'yan Nijar waje guda da magana. Harshe ne wanda an ɗauke shi ne don sabida haɗa kan 'yan Nijar waje guda da magana. To babu shakka wannan ba ƙaramin nazari ba ne da tunani aka yi, kuma duk waɗanda suke cece kuce a kan wannan mataki da aka ɗauka, to suna yi ne don gaban kansu, kuma suna yi ne don raɗin kansu, saboda son zuciya ya danne musu, ya rihe musu ido. Kenan son zuciya ya rihe musu ido, ba su kallon abin da zai sa su ci gaba, ba shi ne suke kallo ba, a'a abin da su suke so, suke kuma so su ga an yi, shi ne abin da suke so. Wannan ba zai kai ƙasanmu ko ina ba, ba kuma zai hudda mu ba zai haifa mu ɗa mai ido ba. Kenan duk abin da za a yi shi ne don gaba ɗaya al'ummar ƙasa kowa ya samu amfanin abin daga ciki. Harsunan da duk ke gare mu a cikin ƙasa, ɗaiɗaikunsu ne waɗanda za ka jin su ba su kama harshen Hausa. Ɗaiɗaikunsu ne waɗanda ba su kama harshen Hausa. Duk harsunan da ke gare mu cikin ƙasa kaf ɗinsu, babu harshen da bai kama Hausa, kuma babu harshen da bai jin magana da Hausa, kaf ɗinsu. Kenan ribar ku bi ce, ga harshen ku wanda kuke ji daga uwa wanda kuka tashi da shi, ga kuma harshen ku wanda aka zaɓa na ƙasa. Magana ku bi ce za ta zama mai amfani. In an gayi da harshen ku na uwa naku wanda kuke ji da shi, kuma a zo a gayi da Hausa, kuma ku ƙara jin abin da aka hiɗi. Kenan wannan ni ina gaba ma ga wani abin cece kuce a ciki ba, ban ga wani abin tada hankali ba da wasu suke ganin za a fifita wasu. Babu wanda za a fifitawa a kan ƙasar Nijar. Kowane ɗan Nijar to yana ƙasar Nijar ne, sabida sai da ƙasar ne ai za ka ambata sunanka ka ce kai ɗan ƙasa ne, kuma kai ɗan ƙasar Nijar ne. Ai sai in akwai ƙasar sannan za ka ambata sunanka, ka gayi sunanka ka ce kai ɗan Nijar ne, a cikin Nijar ɗin kana yanki kaza. To sai in akwai ƙasar. Kenan in babu ƙasar, daga ina ka hoto? Kenan ya kamata mutane mu gane duk abin da hukumominmu za su yi,
suna yin shi ne don mafitar ƙasarmu shi ne haka. Abin da ya dace da ƙasarmu ɗin ne haka. Wannan duka matakan da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP suke ɗauka, ya kamata mutane su gane cewa kafin ranar 26 kin nan ga watan Juyekin 2023, babu ɗan Nijar kin da zai iya hitawa ya yi magana face bai san makomar shi ba. Tun daga 'yan bagwarmayar har zuwa waɗanda ba 'yan bagwarmayar ba, masu fashin baƙin ma sun yi ƙasa, sai waɗanda suka daure, waɗanda an buga an bar su dole ka bar su. Mutum ko kana yi ko ka ƙi Allah dole ka shahwa musu lahiya. Amma su ma duk da haka nan ba su tsira ba. Amma daga lokacin da aka ce an samu sauyin tafiya daga ranar 26 kin nan, ƙasar Nijar ta ɗauki wani sabon salo na lunhwashi na kowane ɗan ƙasa zai iya tofa albarkacin bakin shi iya gwargwado. Yau shi ne har mutane suke hitawa suna yin wasu kalamai waɗanda ba su kamata ba, wanda mutum ya sani cewa a baya bai isa ya yi hakanan ɗin ba, amma yanzu me yasa mutum ke yi? Sai mu tambaya, menene yasa mutum ke yi? Can a baya ana tamakar ai demokaradiyya ce. Ai demokaradiyya ce, an baka incin ka yi komi da komi, me yasa can a bayan baka yi ba? Kenan ƙarya ce demokaradiyyar, wannan ƙarya ce. Amma a halin yanzu mutum zai gayin abin da yake so, zai gayin manufar shi, zai gayin dukkan abubuwan da ya ga dama, ko da kuwa ya san cewa waɗannan kalaman in ya gaye su za su tada hankalin ƙasa, to shi kawai gayin su zaye saboda abin da ya ga dama ne. Amma a baya bai isa ya gayi ba, kuma duka ƙasar guda ce ai, ba suna aka sauya mata ba, shugabanci ne aka sauya da tsarin tafiya. Kenan 'yan uwana 'yan Nijar ya kamata mu gane cewa ƙasanmu tamu ce. Wani bai iya zauwa daga wata uwa duniya ya zo ya gyara mu ita, babu mahalukin, babu ƙasai da wani zai zo daga wani wuri ya gyara mu sai mu. Kenan ya kamata duk abin da shugabanninmu za su yi mu gamsu da shi, mu yarda da shi, saboda ba za su cutar da ƙasanmu ba. Yadda mutum ke takamar cewa shi yana kishin Nijar, bai wasan ya ga abin da ya taɓa Nijar kenan. To kuna ji haka mai girma ministry ya gai, darakta na fadar shugaban ƙasa ya ce su ma wasu na kishin ƙasan nan, kuma suna jin abin da kake ji a kan ƙasai. Kenan yadda kake ganin cewa kana kishin ƙasa, can kaza ne ya kamata a yi, in kaza ne ya kamata a yi, su ma suna kallon haka nan, su ma suna jin haka nan, sabida 'yan Nijar ne kuma masu kishin Nijar. Kenan ya kamata a ce mutane mu gane tahiyar nan ta Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ana yin ta ne ba don komi ba, don saboda a girka ma ƙasar Nijar makoma mai kyau. Kuma ba za a zaɓar wani harshe ba don sabida wasu su fifita wasu. Al'ummar Nijar guda ne, babu wanda ya fifita wani, babu wanda ya hi wani, babu wanda ya hi wani, duk guda ɗaya muke. Wanda ka ji ya buɗe baki ya ce maka ai shi ya hi ka ɗan Nijar yake, ka bincike shi. Ba asalin ɗan Nijar ba ne ba, in kuma asalin ɗan Nijar ne to yana da wata manufa a cikin rayuwar shi. Amma ɗan Nijar dai, ɗan Nijar ba zai iya yin bugun gaba har ya gora ma wani ɗan Nijar cewa ba shi wani abu ne, shi wata kaza ne, kai ba komi bane ba, ni ba kaza bane ba. Ɗan Nijar dai mai kishin ƙasa wanda ke da jinin Nijar a jikin shi, ba za ka samu wannan ba. Amma wanda zai iya gaya maka haka nan, to wannan ka bincike shi. Aƙidar shi ba mai kyau bace ba, tafiyar shi ba mai kyau bace ba.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasarmu ta Nijar. Allah ya kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Allah ya kare mu ƙasarmu ta Nijar baki ɗaya.